Hamrah Yammata. Hamrah Yammata. Kashi na biyu. Lokacin nan sai Salim ya zo ya same shi a cikin gida. Sai suke yin shawara me ya kamata a yi. Kawai da yake Salim yaro ne wanda ya kasance yana ji da kuɗi sosai domin mahaifinsa ya bar masa dukiya. Sannan kuma ya yi amfani da wannan dukiyar ta mahaifinsa wajen saka kuɗaɗen gaba ɗaya a kasuwanci tun yana ɗan ƙarami har ya kasance ya riga da ya girma. Kamun ya kai matsayin da ya gama karatunsa lokacin shekarun shi 27 a lokacin nan dukiya ta wuce tunani domin ta wuce a yi mata kallon wai wadda a ciye za a cinye ko da kuwa dangin nasu sun fi ɗari. A lokacin nan kawai sai ya ɗauki ATM ɗin shi ya fita, ya ɗauki abokin shi a ƙaramin mota ma wadda suke fita cikin gari da ita. Shine ya tashi suka je cikin gari suka zaɓa mata mota green mai kyau suka ajiye a gida. Suka sa aka yi mata takardu da komai aka shirya komai. So lokacin nan sai suka zo suka zauna suka ce to yanzu Salim shine yake tambayan Abdul ne yake tambayar Salim yake cewa Salim yanzu ya kake ganin za a yi wajen gabatar da wannan kyauta wa masoyiyarka Hamrat. Sai ya ce wannan duk ba wani abu bane. Ai kawai muna zuwa zan ce ta rufe idonta sai in zo in nuna mata. Nan take Abdul sai ya kalle shi ya ce wa ya gaya maka haka ake yi? Ba haka ake yi ba. Abinda za mu tsara da ni da kai shine dole kan ya kasance ka yarda da masoyiya har za ka ɗauki kyautar mota ka bata. So kamun ya kasance ka yarda da ita ya kamata a ce ka mata jarabawa 1 zuwa 2. Idan ta cinye wannan jarabawan in ya so sai a siya mata duk wasu abubuwan da suka kamata. A lokacin nan sai Salim ya shiru ya yi open mouth down ya buɗe baki ƙasa yake kallon Abdul. A lokacin nan sai dariya ya ce abokina kenan. Sai ce ka sanya za mu yi? Lokacin nan Abdul sai Salim ya ce masa a'a ban sanya za mu yi ba. Sai ya ce okay ran da za mu je gurin birthday ɗin ma'ana jibi ma'ana gobe idan za mu shiga za mu ɗauki buhu bako bak sannan za mu sayi biredi babba za mu yanka za mu saka makullin wannan mota a ciki. So idan muka saka makullin wannan mota a ciki za mu doshi taron kai tsaye. Idan muka doshi wajen da ake yin taro kai tsaye za mu faka motocinmu a waje domin ɗayar sai an samu dole wanda zai ja ta. Sai ce akwai abokin shi Ibrahim wanda yake tunanin zai ja mota nan ba wani matsala. Ya ce ya iya mota Ibrahim? Sai ce ba damuwa ya iya. Suka ɗauki hanya kuwa suka tafi. Da zuwa waje yarinya daman ta tsaya tana ta tunani. An ce a yanka kek, iyayenta sun mata magana, kakanni sun mata magana. Ta ce a'a kawai ina jiran wani ne wannan masoyin na wanda nake ba ku labari kaka. Don haka dan Allah a taimaka min a bari ya zo domin na masa alƙawarin da shi za mu fara yanka wannan kek ɗin. Lokacin nan kaka tasu sai ta wani kalle ta ce yanzu zamani ya kai hannu kike kallo ki ce min wai gashi akan wanda kike so. Sai kunya ta mamaye zuciyan Hamra ta sakar da kanta ƙasa shine ta yi dariya tana murmushi. Sai ƙawanta ta zo ta dafa kafaɗanta. Me yake faruwa ne kuma ina babban baƙon namu wanda kika daɗe kina ba mu labari wanda kika ɓoye mana shi matsayin shekara guda har yanzu baki taɓa nuna masa. Sai take cewa ƙurin ƙwas yanzu kaka kin gani idan ya zo sai in nuna ma kowa da kowa tunda shekara guda ba wanda ya gani shi kanshi bai taɓa zuwa wajena zance. So a lokacin nan kawai sai suka ji an buɗe ƙofa. Bayan buɗe ƙofa da aka yi sai mai kula da waje yake tambayar su waye. A lokacin nan ran Hamrat ya ɓaci yadda ta ga mai gadi yana neman tozarta mata abin ƙaunarta ma'ana ginshiƙin rayuwarta ko in ce mayafin zuciyarta. A lokacin nan take ta yi wa mai gadi tsawa sai ƙawanta take cewa ba a haka ki kasance mai tattausar da zuciyanki. Sai ta ce no ni fa akan Salim ba abin da ba zan iya ba. Sanda nake masa kamar yadda Salim ya bayyana min soyayyarsa kuma ya ce rike shi amana yana da makauniyar zuciya ni ma na makance akan san shi ba na ganin komai sai shi. Ta yaya mai gadi zai dinga tsare shi don wa aka yi taron? A lokacin nan kawai sai aka ce magana ta wuce sai ce to Nobes kake damu kawai mu wuce mu shiga. A lokacin da suka shiga nan take aka zo aka faɗa a cikin mic ana so wannan babban baƙo mai daraja ya bayyana kanshi domin kuma ya gabatar da kyautar bazata wanda ya zo wa masoyiyar shi da ita. Haka kuwa abin ya kasance
sai ne ya tashi ya fita ya ɗauko biredin da yake cikin tsohon bako bag ya fito da shi. Ya shigo cikin taron nan shine ya zo ya tsaya a tsaye. Sai abokin shi Abdul yake cewa, me yasa kake tunanin ba za ka iya zuwa kai tsaye wa gurin masoyiyarka ka mika mata kyautar nan ba? A lokacin da Hamlet ta ga wannan masoyin nata Salim, a lokacin da Hamlet ta ga Salim ya zo ya mika mata sako kai tsaye, sai ta kokarin ta zauna ƙasa domin ta duba wani irin kyauta Salim ya mun, abu mai nauyi haka, sannan kuma a cikin tsohon buhun nan. Me yake shirin faruwa da ni? Lokacin zuciyarta ta fara mata wani duka ɗaya zuwa biyu uku haka, ma'ana wani duka haka. So a nan take ta ji ta fara wani fargaba. Ai kuwa buɗe buhun nan da za ta yi, mai idan ta ya fara gane mata, mai idan Hamlet ya fara gane mata a cikin wannan buhu bako bag shine biredi. A lokacin nan ta ɗauko biredi ta yi watsi da shi, ta kama kwalar Salim ta shaƙe shi, take cewa, ni za ka ciwo mutunci, ni za ka tozarta, ni za ka wulaƙanta a idon jama'a ko ma in ce maka a idon duniya. Abin da ka yi min Allah ya isa, ba zan taɓa yafe maka ba. Sannan kuma babu komai. A lokacin nan kuka ya fara ɗaukanta, lokacin ta fara ɗaukan ƙasa tana watsawa Salim, duk da kyakkyawar shigar da ya shigo wannan gurin, sai ta ɗauki ƙasa tana watsawa. Ma'ana tana kuka, yawu yana fita daga bakinta, haka ta je ta rungume shi tana jijjiga jikin shi har ta yaga masa shadda da take a jikin shi. A lokacin nan Salim bai ce komai ba, amma yanda yake da zuciya ko a baya, dama na faɗa, ya ji ran shi ya ɓaci, amma kuma sai nuna kawai ran shi bai ɓaci ba, babu komai, zai bar gurin. So a lokacin nan kawai sai Salim yake cewa, ki yi haƙuri Hamlet, zan so a ce kin buɗe wannan buhu domin ki ga menene na sako a cikin biredin da kika ce na wulaƙanta ki. Kina zazzagina akan cewa ke ba mayunwaciya bace, ke ba 'yar yunwa bace, waye mutu waye rai, kina maganganu. So a lokacin nan ta ce ba za a buɗe ba, tsinanne mahaukaci, waye jahili, wawa, daƙiƙi, haka ake rayuwa, haka ake kyautar bazata. So a lokacin nan kawai sai ya ji zuciyar shi na ƙara masa hawa. Abokin shi Abdul yana rungume da shi yana cewa me no best, kada ya damu. A lokacin nan shine bai damu ba, sai yake cewa, Hamlet, ni ne nake ce miki ki buɗe cikin biredin wannan ki ga menene na saka a ciki. Ta ce ba za ta buɗe ba. A lokacin kakarta tana gurin, ta ce, yaro me yake faruwa? Ta ce, mama kin ga dai abin da yake faruwa, na mata kyauta amma kuma shine take zagina har ta yaga min kayan jikina tana watsa min ƙasa a cikin wannan ɗimbin taron jama'ar da sun fi miliyan ɗaya. Amma ban damu ba, babu komai. Amma wannan kaka dan Allah ki sa ta buɗe wannan biredin cikin shi ta ga abin da yake ciki sannan. Me yake ciki? Lokacin na Hamlet take cewa me yake ciki? Matsiyaci, ba abin da yake ciki sai tsiya, ni za ka ɗauki biredi ka kama. Na wow. A lokacin nan kowa idon shi ya dawo kan wannan matar da ake rigima, kowa hankalin shi ya karkata. A nan take Salim ya ƙara cewa, Hamlet, ba zan taɓa matsawa ba ko kuma ba zan taɓa daina miki magana ba, illa har sai kin buɗe wannan biredin da hannunki kin ga menene na saka a ciki. So aka takura mata, sai ƙawanta ta zo, babban ƙawanta wadda suke raba fara ɗaya da ita, sai ta ce ki buɗa ke ki gani, ke ki buɗa. So a nan take ta buɗa wanda za ta yi, sai ta ga makullin mota. Sai ta ce me take gani ne? Ta murtsike idanta, ta goge hawaye a jikin ƙawanta. Kawai duba da take sai ta ga makullin mota. Sai ce, Hamlet, ba za ki iya ƙarasa maganan ki ba anan. Amma ni kuma zan so ki bani minti 1 zuwa 2 in faɗa miki wasu abu wanda suke wasu maganganu guda 4 wanda za su fito daga cikin zuciyata. Na ɗaya, ina so ki sa a ranki cewa wannan ganina da ke shine na ƙarshe. Na biyu, ina so ki sa a ranki cewa soyayyarmu daga yanzu ta riga da ta zo ƙarshe da ni da ke. Sannan kuma na uku, zan so a ce ki sa a ranki ni da ke har abada ba za mu kasance tare da ke ba. Abin na huɗu da Salim yake gaya mata, nan take zuciyarta tana mata wani bugu ɗaya tana mata wani daka, shine yake cewa, abu na huɗu da zan gaya miki shine ki sa a ranki ko fuskata ko muryata kin daina gani. A lokacin hawaye yana zuba, bai fashe murya yana kira ba, yana kuka, no. A lokacin nan
hawaye suna zuba amma kuma bai buɗe murya yana kuka ba. Shi ne ya juyo ya tafi kawai. A lokacin nan mai Hamrat take cewa ta ce don Allah, ta ce duka taron jama'an nan ina so kowa ya bani hankalin shi. Ina son Salim. Mun kasance mun yi soyayya fa shekara guda da shi, tana faɗa da muryan kuka abin tausayi. Sai ta ce a duk taron wannan mutanen wanda kuka zo domin ni kuma domin taya ni murna. Ni kaina kuma na kasance a wannan gurin na daɗe ina jiran shi sannan da komai dai akan idon ku ya faru. Haka jama'a kuwa suka ce wannan haka yake domin jikinsu ya riga da ya sanyi. Sai suka ce sai Hamrat take buɗe baki ta ce idan akwai wanda zai iya min control ɗin Salim ya dawo mu ci gaba da soyayya irin na da. Ma'ana idan akwai wanda yake ganin yana da wasu kalamai masu daɗi wanda zai karkato hankalin Salim ya mu ci gaba da soyayya da shi fiye da ta dama, to ni wannan motar ba na buƙatar ta. Ba abin duniya nake so a tattare da shi ba. Ni kaina ina tsayawa ne in tantance mijin da ya dace a aura. Ba abin duniya nake so a tattare da Salim ba. Don haka idan da akwai wanda yake ganin yana da kalmomin da zai min control ɗin shi, don Allah ya shayo min kanshi. Ni kuma na ɗauki wannan motar kyauta na bawa wanda ya janyo hankalin Salim sannan kuma ya sake haɗa soyayya ta tsakanin ni da Salim muka ci gaba da soyayya. Nan take kowa ya zurfafa cikin tunani. Haka mutane suka yi ta gwada iyawansu, abu ya ci tara. A haka Salim yana zuwa gida kawai ko gaya mamarsa bai ba, sai kuwa ya ɗauki ƙafa ya tattari kayan shi. Bayan ya fita sai maman shi ta ga ya ɗauko jaka ya fita. Take cewa Salim menene yake faruwa dan Allah? Sai ce no ba komai mama, na fitar da wannan kuɗin ne saboda akwai wanda muka yi kasuwa da su kuma a wannan shekarar da kin san za mu je mu zauna mu ga nawa muka samu riba. Ashe Salim lokacin nan ƙarya yake wa mamansa. Kuɗaɗe ya ɗauka a cikin bahu sai ya fita wata ƙasa. So a nan muka ƙarƙare wannan labari a kashi na biyu. Idan kuka biyo mu kashi na uku za ku ji wane ne ya ba da shawaran da aka karkato hankalin Salim ya dawo ya ci gaba da soyayya tare da Hamrah. Sannan kuma wane ne wanda ya cinye wannan gasar mota wanda Hamrah ta buɗe baki ta bayar wa mutumin da ya janyo mata hankalin masoyinta, ma'ana suka ci gaba da soyayya. Ku biyo mu kashi na uku, a nan ne za ku ji duk wasu abubuwan da